Mu ma na yau kuma ta nan aka raki doya? Ni ba ni da zuba abincin ba, kada zuwan zuba muku kuma rashin mutuncin daukar ta ba wannan ka mana. Yau kuma nan ma mai kaji haka daura? Yau Allah tangwas ya shiga uku. Sai ni ba yaji bai duba mai ne. A'a, ya kake so in yi maka ni ina da karum. Amma dai kan san abincin nan ba gishiri. To idan ba gishiri ina ruwa na bakin ka ne. Ni dai a gama a bani kuɗi na. To ki miƙe mana ki mun magana. A'a, to da baka san a tsaye naken ba? Wai iya tsayin kenan. Tsayin kenan. Ai iya tsawon nata. Haka. Abu baka sani ba? Sunan wani kanin mahaifina. Wa Dauda. Kuɗi ko? Sai a bani kuɗi. Babu Wallahi hanyar ba zai yiwu ba. To. Me? Na ce ba zai yiwu ba a bani. Sai ki zaɓi wadda za ki daka a nan ki karɓa. waye sa ai. Ki zaɓi wadda za ki daka ki karɓa. Waye ma sa ai. Ke ba ki ma da kunya. Lokacin da mu zo mun ce ki zuba mana abincin nan mun ce ki zuba mana da nama. Mun ce ki zuba mana da nama. Yanzu dai bala'i. Kin ga dai ba nama. To shikenan. Ni kuma wallahi babu Ga wanda dai zai mun daga ci da nama. Kin ga muna neman kwaɗayi kenan sai mu biya amma yan wace ta kawo mu kuma ba za mu biya. Kai a kasa na ɗebo ko? To. Haka ake ba ku ba. An ja biya dan buhun ubanka. Ka wannan bai sufan nan duro ba. Wallahi ba za a biya ba. Wallahi ba za a biya ba. Wallahi ba za a biya ba. Ya tuban sa biya. Wallahi ba za a biya ba. Ba za a biya ba. Wallahi ba za a biya ba. Haka ne ma na fasa. Na fasa wallahi. Wallahi. Muje. Ba za ku biya mata ba. Za a zo aban kuɗi. Kuma wallahi kai mun da ki banza. Ke ke mai Dama haka za ku ƙare kullum ku zo ku ci abinci. A haka za ku ƙare. Kullum kuna yawo cikin riga ɗaya. A haka za ku ƙare. Sai Allah gafara. Mu ne nan kin tuna zuwa ce fa ne? Kin tuna zuwa ce fa ne? Kuma za ku tuna ai. An saba dama kada mutane a rungu ana aiki. Ke bayan mu ne. A sai na zama ƴar. Kin ba ta gaya miki ba? Da. Ai mun yi ciyawa ki da ita. kunna wuta ma saboda ba ka da zuciya kai ga wanki da guga ga dako ga komi ba za ka nema ba kana jujjuya hannu yanzu ina ciwo dan wannan ciwon shine ka zauna kana masa haka ina kunan abinda bai kai ya kawo ba mara zuciya kai ba za ka fita ka nemi aiki ba asara yawun bacci me za a yi da haihuwan irin ku ba za ka iya zuwa aiki da haka ba har kunan nan ya kai wani abun a zo a gani ciwon da bai wuce kan farce ba ya ciwo ya samu rago amin wa alaikum salam Me nake jin faɗa haka nake jin hayaniya. kanin ke zauna shi ba zai tafi ya nema ba ga wanki da guga ko me ake yi kunar da bata kai kuna ba ya zauna yana hi wani wuta ne a jikinsa Ki duba jikin yaron nan ki ce mishi wannan yaron zai tashi da jikinsa haka ɗanyen jiki ya tashi ya je ya nema sana'a. Allah illallah yau ga ya zaki rufe ni da duka yau ga shikenan kina nan asaran aihuwa gashi ta zo tana zagi na tana ci min mutunci ni ba ki zo ki zaga da uwata zaki. Salamu alaikum, salamu alaikum. Yaya, menene? Yawa, sani dai. Menene? A'a. Lafiya yaran nan ta rufe suna ce mishi faɗa don dai mata magana wai shine kuma ta Allah gafara ba wani. Ana magana. ba shakka ga barar gata ga ƴaƴar marar gata na ce ko? Iya? To yanzu yaran nan. ƴaƴar gora ta yi magana. Dan na yi wa ƴaƴan faɗa ba su lalace. Yanzu tsigar yaran nan. Yaran nan a shi da abin da yake jikinsa mamaye To haka. ina kunar. Ko yaran nan yanzu kishin uwarsa sai ya dawo kansa. Ina ruwan jaki da garaya. Ina ruwan jaki da garaya. Gaskiya. Iye? Ina ruwan jaki da Kege mun baki, kege mun baki. Ka tsani yarinyar nan ba za ka sa ta a gaba ba. Dan na ce dan ne ya zuciya shikenan yarinyar nan za ta shigo ta zage ni. Shikenan kai daga zuwa sai ka bi bayanta. Wallahi umma ni ba zagin ku ne ba na dai faɗa. A'a kin zage ta dan zagi kin zage. Kai ki bar shi kunya Ya isa. Wannan magana tu a tattara a bata. Amma Kai zaki dade hadimi. Ai ga dumi kun fara gani. Ga dumi kun fara gani akan ɗanka. mata hakuri. Allah ba ki hakuri. Da hakuri ta mutu sadakan nawa kuka bata. Ku je ku shiga. In ban yi hakuri ba me da ni ciki. Wuce, mu je. Ku je. Mu je. Ku shiga ɗakin. Shiga ɗakin. Sai ku je.
Allah musifa Allah yaro Allah wannan kana kadan da kai ci ne kuma Allah hada ni musifa lafiya ne ya gari lafiya madalla wato ita duniya ce ta mun daurin da yamman minti ta daura sama ta daura ƙasa to shine nace da Allah da Annabi yanda Allah ya taimaka kuma kai babba ne to gidan na da yau kwana uku kenan ba daura tukunya ba ni ma hakan nake da ni da kai dan jimmai ne da dan juma ka ce da ni da kai din mun shiga sentimental mun shiga hau ilahi mun shiga kaga duniya yanzu ta yi ta canza ba inda kake zaton ta bane yanzu duniya gaskiya ne yawwa abubuwa sun yi zafi gari ya yi zafi duniya ta canza duk inda mutum yake zato abin ba haka yake shi kenan na gode na gode na gode na gode ya ne ki sha mangwaro ban gane sha mangwaro ba mai gida tun sabon mutum bai karya ba na sha mangwaro ya fara kulle min ciki tun ɗazu kai nake jira ka fito kai min wani bayani ka fito zaka fita me kake nufi to mangwaro shi abinci ne mangwaro ba abinci bane ka zo ka bani mangwaro na fara ci yanzu ya fara kulle min ciki gaskiya mai gida ni ba zan yarda da yawa ki hada shan Allah ki hada shan Allah to da shan Allah ai Allah ya dasa abubuwa da yawa kuma duk abinci ne ya zaka kawo min mangwaro ni dai zan mangwaro ai ciwo ne in yayi yawa zan fita a to sallame ni mai gida wace irin sallama sallame ni ka bani abin da zan ci ka ce ka je gurin mai gari ke zama anan sallame ki ke zama anan sallame ki ba dole in ce ka sallame ni ba in sallame ki ina da aiki a ganka dole in ce ka sallame ni lace sallame ki sallame ki sallame ni sallame ki sallame ni ko wace iri ce ban a ni ka sallame ni kawai in samu abinci ha to me ni biki na kin a to ni gaskiya ba zan yi irin ni ma ban ji da kaina to ka ji da kanka ni da nake zaune zaman wa nake ko akwai wanda yake zuwa ya ban abinci gidan namu ma sun ce sun gaji saboda sun ce baka da sana'ar komai sun gaji da taimaka mana in ba za ka nemi sana'a ba mu je mu san yadda za mu yi sai suna taimaka mana har suka gaji kuma wa zai zo ya bani abincin da zan ci ki zan Allah gaskiya ne ba zai sha mangwaron nan magashin kashin hannun ka